wata rana Huzaifa ya tafi Kufa, wani matashi daga cikin irin matasa ƴan Hamasa ƴan zafin kai na Kufa, sai yake ce ma Huzaifa Ibn al-Yaman, yanzu ku ku sahabban Annabi ne? Huzaifa yace kwarai da gaske, wato kun gan shi? Yace mun gan shi, kun yi aiki tare da shi? Ce mun yi aiki tare da shi. Yace ka da a ce nayi zamani da Annabi da kaga aiki, ai mu ba za mu bar shi ma ya tafi a ƙasa ba, a sama za mu rika daukar sa saboda darajarsa. Sai Huzaifa ya yi dariya yake cewa, wato sai ka tuna mini ranar da muka yi yakin Ahzab, an yi tsanani, yayi tsanani, gari yayi tsit daidai da lokacin da Ubangiji Ta'ala ya turo iska mai sanyin gaske, kowa tari ne ke jijjiga jikin shi yadda ka san jinin mutum zai tsaya saboda masifar sanyi. Yace mun yi tsit, ga rundunan kafirai suna can, sai muka ji su cikin dare suna hayaniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace, wane ne cikin ku zai je cikin waɗannan mutane ya gano mini me suke yi? Huzaifa ibn al-Yaman yace, dukkan mu wallahi ko mutum ɗaya bai cewa Annabi gashi ba, saboda tsoro yayi tsoro. Ya sake maimaitawa, kowa ya tik, sahabban nan 3000 duk wani wanda zaka sani a cikin sahabbai yana ciki, yana ciki, kowa ya tik. Ya sake maimaita na uku, ba wanda ya amsa. Sai ga dan duhu duhu mutum, sai yace waye nan? Sai Huzaifa yace ni ne. Yace naji ciki na yayi kululu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace, to kuma kana ji ina kira baka amsa ba? Yace ya Rasulullahi gadi. Yace tafi ka je ka binciko mini labarin waɗannan mutane, ka gano mini wani hali suke ciki, kuma kar ka yadda kai abinda zaka tsokano su har su faɗo mana. Kar ka gaya ma kowa labarin abinda ka gani har sai ka zo ka same ni. Huzaifa yace, haka na rika lallabawa, na rika dan rabewa, ina rabawa, ina rabawa har na shiga tsakiyarsu. Yace na tarar da Abu Sufyan ya jingina a wani guri yana shan dumi na wuta, na cire kibiya daga cikin kwarina na sa shi a baka na ja. Yace wallahi da ba dan na tuna alƙawarin da nayi wa Annabi cewa ba zan tayar da fitina ba, da zan iya kashe shi. Yace da dai tuna sai mai da kibiyarsa. Yace can sai ya ji Abu Sufyan Ibn Harb jagoran tafiyan yana cewa, to jama'a iska yayi iska, tsanani yayi tsanani, kowa ya tabbatar da waye ke kusa da shi. Huzaifa yace, sai na dafa wani wanda ke kusa da ni, ce kai waye? Yace ni ne. Wane? Yace wauke wauke, ba matsala. Saboda kar a kama, kar ya riga shi kama shi ya tambaya yace Huzaifa ne a gane. Ya gane shi. Yace sai ya ji Abu Sufyan na ce musu, wannan iska fa bata bar mana wani tanti ko wani rumfa ba, bata bar wani tukunya ba, face ta kwashe shi, mu ma kuma ba mu samu sukuni ba, wannan yaki ba zai yiwu ba, ni kun ga tafiyata. Bai gama magana ba, ya kwance akalan raƙumarsa ya hau, kowa ma ya hau ya juya. Huzaifa ya dawo a cikin sanda, ya zo ya tarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah. Al-Imam Abu Dawud ya ruwaito hadisi yana cewa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza hazzabahu shay'un badara ila salla, idan abu ya tayar masa da hankali to kabbara kawai zai iya kama salla. Da salla yake samun natsuwa, da salla yake samun kwanciyar hankali, yake samun tunani na mafita cikin halin da yake ciki. Da haka ana tsananin sanyi, Huzaifa ya dawo ya tarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana salla, ya lulluba da wani bargo daga cikin baragunan iyalinsa, sai ya bude bargon haka saboda ya ga Huzaifa jiki na rawa. Sai Huzaifa ya shiga cikin bargon, sai ya nade shi, sai ci gaba da ruku'i da sujjada da shi a ciki. Huzaifa kuma ya ci gaba da baccin sa har sai da asuba ta yi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi Huzaifa ya ce, ya Nu'man, tashi kai sarkin bacci, menene labari? Sai ya bashi labarin cewa waɗannan mutane sun tattara kayansu, sun tattara komatsinsu, sun bar gari. Wannan irin fatsananin da sahabbai suka shiga kenan. Ku dubi yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suke kimanta maganarsa, suke girmama shi. Amma a ce ya ce, wane ne zai je ya bincika mini wannan? Allah ya bashi aljanna, ya yi sau uku, ba wanda ya amsa. Kai ka san lallai an jijjiga su, shi yasa Allah da kansa ya ce, hunalika ibtuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Kai daga jin zulzulu, ai kai ka san an jijjiga.